abin da ya rage duniya ta tashi ba ta da yawa, ko da yake babu wanda zai tabbatar ma ga yawan shekaru, amma wallahi muna gab da ƙarshen duniya babu ko shakka. Domin wannan misali da manzon Allah ya bamu duk mai hankali ya gane. Annabi ya ce Allah ya yi sharaɗi da Yahudawa, ku yi min aiki tsawon yini. Yahudawa sun yi aiki zuwa azahar. Wanne ne azahar? Bayanan Annabi Isa. Kaga kenan abin da ya rage ma duniya rabin yini shine abin da Ibn Hajar yake faɗa. Abin da ya rage ma duniya rabin yini ne. Qasrul mudda allati baqiyat min ad-dunya. Sai ga nasara sai Allah ya ce to ku yi aiki na rabin yinin. Misali ka kaddara shekara 2000 ne, wanda babu tabbas, illa dai kawai malaman tarihi sun faɗa akan cewar mafi yawan malaman tarihi suna nuna shekara 2000 ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi wassalam, mafi yawa. Amma dai abinda Allah ya ce ma nasara, ku yi min aiki na rabin yini da ya saura, kaga yana gwada shekara 2000 nan gaba kenan ko? To da suka kai shekara 600 sai suka ce mun ba ma bukata, kaga rana ta kusa faduwa kenan. To sai Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai aka ce wa musulmai ku yi aikin na ragowar lokacin da ya rage, sai a ba ku ladan waɗancan mutane gaba ɗayansu. Kaga kenan Ibn Hajar ya ce fatakunu muddatul muslimin aksaru min 1000 qat'an. Babu shakka a hadisin manzon Allah ya gwada cewar lokaci da musulmai za su samu ya fi shekara 1000, ya fi, saboda tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ai ya amsa fiye da shekara 1000. kuma kaga amma dai ba a san me yake saman shi ba, zai kai 2000 zai kai 3000 wannan kuma ba